wato bashi ya yi wa mutum nauyi ya danne shi har ya kai matakin da bai barinsa ya samu sakat a rayuwarsa. Shi fa bashi bala'i ne, bashi bala'i ne. Shi yasa yana daga cikin bushewar zuciya wanda bai da bukatan cin bashi ya ci bashi, musamman a yanzu 'yan duniya sun iya wannan. Mutum ne sai ka gani in ya zo wajenka zai iya roƙonka ko kyauta ko bashi, yana zuwa sai ka tambaye shi gajiya ka ce da Allah ranka dai zan samu bashin naira 100 a hannunka kuwa. Wai ya tambaya ba don iya bukata ba ne, ya tambaya ne don kada a tambaye shi, kuma aka bashi sai ya karba. Ka roƙi Allah ya kare ka daga bashi. Duk wata bukata taka, rashin lafiya ko abinci ko wajen zama, Allah ya sauwaƙe maka yadda za ka yi. Ka roƙi Allah, yana da muhimmanci. Akwai maganar magabatanmu salafus salih radiyallahu anhum suna cewa wai ma ghalaba hammudaini qalban illa azhaba min al-aqli ma la ya'udu ilayhi. Ma'anar shine bashi, damuwar bashi ba ta danna mutum da hana shi sakat, face dalilin wannan damuwar ta tafi da wani hankalinsa wanda wannan hankalin ba zai dawo ba ko da ya biya bashin. Bashi takan sa mutum wani psychological trauma da yakan kai matakin da ko da mutum ya biya, in ba ya yi sa'a ba wannan hankalinsa da ya tabu, hankalinsa da ya tafi ko dan wani certain percentage zai wahala ya dawo masa. Mu roki Allah ya kare mu daga bashi. Dukkan abin da ba necessity ba ne, karka je bai zama dole darura ba, karka ci bashi a kansa. Babu dalilin cin bashi ka sayi mota, babu dalilin cin bashi ka tafi aikin hajji, sai dai in daman kana tsammanin wani kudinka da kake da tabbacin za a biya ka biya, ko kuma abin da ka fi karfinsa ne, kawai kudi ne babu a hannunka. Akwai al'amura da mu kauce wa cin bashi don su. Babu dalilin cin bashi a tafi ina, a tafi holiday, babu dalili. Idan ya zama dole a ci bashi shine kaman a cin abinci, a halin jinya kana da mara lafiya, iyali ko da, a biyan makarantar yara, irin waɗannan abubuwa ne na larura. In ya zama dole sai a ci, kuma za a ci bashin a ci ɗan kaɗan. Kudin makarantar su naira misali 100 ne, sai aka ce tam ɗin ke naira 100 misali na bayar, sai aka ce to in ba za ka iya biya duka ba, ka ba da ko rabi zuwa ƙarshen tam ka biya, yaran ka biyu ne, to ba sai ka ci bashin 200 ba. In ya zama dole karbi 100 sai ka biya 50-50, sai ka ci gaba da addu'a Allah ya baka ikon ka biya gabanin tam din ya kare, sai ka cika da sauran mafhum. Wato ko za a ci bashi a babin larura, to a ci bashi iya dan abin da ya zama na dole. Amma duk abin da ke luxury ne, kawai jin daɗin duniya ne da sharholiya, to mu kauce wa bashi. Tun da bashi ya kai matakin da fiyayyen Allah sallallahu yakan ƙi yin sallah a kan gawa dalilin ana binta bashi. Kusan hadisai 11 ke ishara ga wannan. Gawa za a kawo ana bin bashi sai ce nan sai ce to kumar sallah na hakura ni ba zan yi ba. Ai ka san maganar babba ce. Wanzan Allah da ke jin tausayinmu fiye da muke tausayin kanmu, yake jin tausayinmu fiye da yadda iyaye ke jin tausayinmu, amma duk da haka ka san ai maganar babba ce. A kowane suna cin bashi ba su da bukata za su ci bashi, zai ci bashi ne don a kodin shi aka tambaye shi ba sai ce wallahi ni ma fa ana bi na bashi ban fa biya ba tukunna. Shi ya ci bashi ne don ya zama mai wani burki ne, daga kazo sai taka burki zai ce ni ma ana bi na bashi. Allah ya kare mu daga wannan. Wa ghalabatir rijal, kuma Allah ka kare mu daga rinjayar maza, wato rinjayar abokanan gaba. A duk inda abokin gaba yake, wanda ya sa uniform ko mai farin kaya, to ka roki Allah ta'ala ya dora ka a kansa. In an ce abokanan gaba su ne mahassada. Duk mutumin da ke ci gaba a rayuwar duniya baya taba rabuwa da mahassada. Shi yasa kar ka taba roƙon Allah ka ce Allah ka raba ni da mahassada. In kai wannan, to kana so Allah ya mai da kai babu ne kenan, ka zama so ko ka zama sha. Amma matukar ba ka zama sha ba, abu mahassada da ba makawa sai ka yi su. Ka roƙi Allah in ya kawo su to ya turmutsa su. In ya turmutse maka su shikenan. To wannan shine aka yi Allah, idan ka kawo Allah ka mana maganin su. To sai kaga suna cikin bakin ciki, amma kai kana ta ci gaba a rayuwa. To kullum addu'arka kada Allah ya raba ka da masada, in ma ya kawo ya maka